kana bibiyar kafafen yada labarai ko kuma kina bibiyar kafafen yada labarai, kun san da cewar dai a wannan satin da ya gabata ne shugaban Muhammadu Buhari ya yi wa Jarrod da Hajiya Hadiza hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa na Najeriya. Kwatsam kuma sai wani umarni ya fito ko kuma wata bukata ta fito daga jam'iyyar adawa a inda take cewa ya kamata EFCC ta kama Hadiza Bala Usman cewar jam'iyyar PDP. Babbar jam'iyyar adawa ta Najeriya PDP ta nemi a gaggauta hukunta shugabar hukumar da ke kula da tashoshin jiragen ruwan Najeriya ta NAP National Ports Authority, Hajiya Hadiza Bala Usman, da aka kama kwanakin da suka wuce. Sannan kuma an sallami Hajiya Hadiza ne a sakamakon wawure naira miliyan 165 a hukumar da take shugabanta. Shin ko kuna goyon bayan hakan a kama ta a damƙa wa EFCC? Wasu kuma suna ganin cewar ko an kama ta dai ja ya faɗo ne ja ya ɗauka, a inda ta wawura in an karɓa ma wani ne zai wawure. To Allah ya ƙara bayyana duk halayen ɓarayin shugabannin Najeriya, Allah kuma ya hukunta su idan ba za a musu hukunci a nan ba. Na fatan ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe muna so ka yi like ka share bidiyon mu. Ba don komai ba, haka yana ba mu ƙwarin gwiwar tura maka bidiyos masu muhimmanci da suka danganci al'amura na yau da gobe na gida da kuma waje.